Labarin Donald Trump ya yi barazanar kai harin soja Najeriya a yau ba sabon labari ba ne. Amma sai dai a wannan bidiyo za ka iya sanin wani ɓoyayyen al'amari wanda yake sabo a wurinka. Saboda sakon Trump ga Najeriya kwata-kwata ba akan imani ba ne, akan karfin iko ne. Menene dalili? Saboda a halin yanzu Amurka na fuskantar manya-manyan rigingimun tattalin arziki da yaƙe-yaƙe, tarin basussuka da karyewar kimar dala, faduwar izza da karfin ikon Amurka a idanun duniya, da kuma mummunar firgicewa da Amurkan ta yi na ganin yadda kasashen BRICS irin su China ke ƙara yin karfi a duniya da kuma sababbin alaƙoƙi da suke kullawa da kasashe musamman na Afirka. Sannan da matsin da shi Trump din ke fuskanta a Amurka sanadiyar irin mawuyacin halin da yake ƙara jefa ƙasar ta Amurka a ciki. To amma me yasa Trump ya yi wa Najeriya wannan barazana a daidai wannan lokaci? Me Amurka take son cimmawa da hakan? Kuma me yasa ta zaɓi Najeriya domin cimma wannan manufa? Menene kuma zai faru a gaba bayan yin wannan barazana? Ku biyo ni cikin wannan bidiyo. A ranar 2 ga wannan wata na Nuwambar wannan shekara ta 2025, shugaban kasar Amurka Donald Trump ya yi barazanar kai harin soja Najeriya kan zargin kisan ta'addanci ga Kiristoci a ƙasar. Kuma da yawan 'yan Najeriya dariya suke yi ga wannan magana. Sai dai a karkashin sautin wannan murya akwai wani boyayyen al'amari wanda iya adadin mutanen da suke sani a faɗin duniya iya girman darajar Amurka da za ta ci gaba da zuba a idanun duniya. Saboda a yau duniya na cike da kici kulle-kulle da kwance-kwancen tuggu na siyasa da tattalin arziki. Amma suwaye ake amfani da su a cikin wannan fada, sannan suwaye suke amfana? Ƙarfin ikon duniya a yau yana sauya alƙibla daga Amurka zuwa ɓangaren ƙasashen BRICS, wato Brazil, Rasha, India, China, Afirka ta kudu da ƙawayensu. Ƙawancen da ƙasashen yamma da Amurka ke yi da ƙasashen duniya kamar na Afirka shi ma yana samun tasgado, yayin da su kuma su China suke gina wani sabo. Hakan yasa addini ya ƙara zamowa sabon makaman Amurka domin taskace ƙarfin ikonta a faɗin duniya. Wannan shine bidiyon mu kashi na farko a wannan al'amari, kuma ba an yi shi ne domin kalubalantar wani addini ba, sai dan fayyace yanda ake amfani da addini domin faɗan ƙarfin iko a duniyar jiya da yau. A ranar 31 ga watan Oktoban shekara ta 2025, Donald Trump ya sanar da cewa ƙasar Amurka ta saka Najeriya a cikin jerin sunayen ƙasashen duniya da ake take haƙoƙin addini. Ya yi gargadin cewa idan kisan Kiristoci a Najeriya bai tsaya nan take ba, ƙasar Amurka za ta kawo mummunan harin soji ƙasar ko ta sama ko ta ƙasa, sannan za ta yanke tallafin da take baiwa Najeriya. Amma shin wannan mataki akan ceton 'yan Najeriya ne ko kuma akan matsayar Najeriya dangane da sabuwar alƙiblar duniya? Saboda wannan sanarwa ta zo ne a daidai lokacin da gabashi da yammacin duniya ke nuna tsananin buƙatar su na neman yin ƙawance da Najeriya, sannan a tsakiyar lokacin da ƙasar ke fuskantar raɗe-raɗin juyin mulki daga sojoji. A baki sanya ƙasashen duniya cikin wannan jerin sunaye na ƙasashe